sanne gai da kai gatan adabi shiki ne ɗan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi sanne gai da kai gatan adabi shiki ne ɗan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi kenna fara bilin fureta kallimu mina yoraja dole in kira Allahu maka gina cikin da'a wanda kaf cikin iko na sabaya mace kolum a sarki makagin tabaraka ina bidar sa'a jinjinar yabo ce zangi wa farefe samanin bashi e shamsu bayyo in tuya ban sa albasa ciki ba ma'ana ne yowa ka ban yi salatin ma'aiki ba mun ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ba taskata alkhairi mahmudi shugaban na gaba alihi wa sahbihi su suka ba wa kafirai kashi in ana batun daraja a hasi dole a sako a ca kartaki ku ba shakka ai shi ne uba ga yan caca in ku ka je filin kwallo ka ga ba kamar koca in ka ji farfesa to gangaren ne fagen lacca in ya ɗauki kowannan darasi sai ya ga bayan shi sannan gai da kai gatan adabi shiki na ɗan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi gani na shiri latin da wurwuri babatin ganda dan Ali farfesa malum fashi zani in gaida ma'ana a farfesan da ya ga karshen abaca da gangaren a harshen Hausa da yayi fice ko a al'ada balle fagen adabi da nan ya buba da karfin shi ayya bangwani tilas ne ko da a wajen suwa'i wai shin da bambanci tsakanin jaure da jai amsar guda ɗaya ce dai ko ka ce a ko kuma duk mai bidar wasila ku ba shi a i o u e malam ku tintini yayi gaba mu ko mun duba yan shi in ba ka yi to ba nuri kai da kuma tsagefe dan na ga kungurin ka tinda wuri ka dafi bori ko ba shi wo ga wanda ke zaune yayi dafi gaskiya a karfi ta wuce ma godiyar bakin karfi jamu jamu je malamin ilahu ya kare numfashi sannan gai da kai gatan adabi shiki na ɗan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi aikin ka na kyau malam ka wuce karkayo wai addu'ar mu dai ka wuce ka ketare dukkanin zargi kullum kai ta kokari na wayar da kan magi dukkanin da shamburtu tina malam ka cittuge duk daidai na san cewa hanyar nan da garwashi to yau gidan malam na taho gani tun da sassahe na samu tabarma a zaure kuma na rahi yau bara na zo malam na maganin tuntuban harhe in gane bambancin kindir mu'madara da bahe almajiri tsuntsu ni ko na koshi ban tashi na ga gida kenan batu na barin su sai sa'i na yi shiga sojan ba da kare a cikin jami ko da bana warke saurabi ta bagin tabbi sannan cikin waka a koya mini tarbi'i dukkanin darussan Hausa sai na sauka na yi tishi sannan gai da kai gatan adabi shiki na ɗan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi to wai ina gwanin wani ni ga na wajen namiji dole ne ka ce sarki da ka ga zaki cikin daji baban mu gatan mu da ke mana maganin rinji dole in yabo na gwani a duk da gare ni ba rauji
gani nan da tambura kafin in zo ki dan taushi tilas idan aka doshi fagen su kuwa a bar doki to wai na akuya za ta idan ta dautaki in ana batun daukar taiki dole a bido jakki gaishe ga gurzum jarimi isan da aiki Allah ya idan fi munana mun ci alwashi sanni sanni farfesa malin fashi mai barin hali halin mutum jarin da kankashi can saman koli ga mai yawan fara'a ga kowa baba dan ali mai shimfidar fuska ga al'umma ya dan koli taron tilin jama'a hali na ta su shaidar shi sannan gaida kai ga can adabi ginshiki na yan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi fada gidan bankashi jami'a ko gidan ilimi gona ta farfesa da kullum zayano madami kowace ƙwarya ai tana da abokiyar gurmi ai na ji Hausawa sun ce karamin sani hukumi hakurin ka dai malam ka kara muna tararrashi mai ilimi ko da a ingila ya wuce raidi balle irin malam da ya wuce dukkan tsammani sannan ku kalbinsa da mutake balda alhini addu'ar mu gun Allah ya kara mana imani Allah tsare sharrin mutum aljanna iblishi kowa da aikin sa bi ai o ya ga DPO malam fagen ilimi ai ku ne kuke da CFO burin mu da alibai ni wa na wace har gogo fatan mu ku yi mitin da iko ku kashe CEO duk dai dai na san muna da laifi kar ku duba shi sannan gaida kai ga can adabi ginshiki na yan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi to sai ku bani kidan adabi ban so ku min kauro ga albashir zumai da fatan za ku ban goro dan naga malam ya dau alƙalam ya aje biyo kowa ya sahirta rubutu zai biyo kararo ni ne zaman dirshan ina da kuban amshi malam uban marubuta ko sun iya bare sun so in dai rubutu ne su malam ke rabo na iso ga baharin marubuta wanda ya zarce masu biso tunda mai wuri ya zo ku tashi kullum na deke so ga katibi jagoran katiban dukkanin sashi ko ba awo darajar turmi ai ya wuce yautu kima ta alkatib kuwa ta fita masirrinto balle irin malam katibi wanda kan yi fito ga katibin adabi wanda ya kafu bareto kuma gashi mahirukan adabi lalle ko ya koshi sannan gaida kai ga can adabi ginshiki na yan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim da malum fashi a cikin ido aka yin tsauri a ku bar batun ku malam na al'umma a gida ku cikin jama'u tabbas fagen nazari ku ne kuke walabai sannan fagen sharhi ba kwana irin su dan naku malam gwanin sharhi ba sharri ba bushashin shi ga malamin adabi da baya kirkiran lagau mai ilimin lirabi in aka ce fagen nahau ai inda baki ya karkata nan kan zubo yawo duk inda kun kauce muna nan ma biyo sawu mu ko ila hujjar ku muke da sada almakashi ita gaskiya dai ce tilo ba ta bi dar na biyu ga ajiyar Allah rob inji dan gayu ga masani manazarcin al'adun rayayyu
fasani na tarihi da kewasar da yuyuyu ga mai rabon ilimi kyauta kuma bai ganin kyashi sannan gaida kai ga can adabi ginshiki na yan Hausa jinjina ga farfesa Ibrahim na malumfashi waka ta farfesa aya zanda science asalo na abjadi er kafiyar wakar ta izu daga abacha da zuwa zanda ke tundazu addu'a kai min malam da daidare in ka hau buzu ni ne na kashe musa Hamza zariya mai kishi sannan gaida kai